To kamar yadda ake gani masu sauraron mu nan shine kofar gidan gwamnatin jihar Kano, inda Premier Radio kai tsaye take tare da wato ku kenan a wannan shafi namu na mita 102.7 zango na FM, inda tuni dai ga jami'an tsaro nan an jibge su a wannan kofar gida na gwamnatin jihar Kano a wannan rana ta Litinin wadda take 12 ga wata na Janairun shekara ta 2026, a daidai gabar da ake raɗe ko kuma zaton cewar a wannan rana ne mai girma gwamna Alhaji Abba Yusuf zai canza sheka daga jam'iyyar ta NNPP ya zuwa jam'iyyar ta APC. To halin yanzu dai yayin da muke cikin wannan gida na gwamnatin jihar Kano babu wani abu da yake gudana, amma dai daga cikin gidan da wajen wannan gida na gwamnatin jihar Kano akwai jami'an tsaro an jirge su a ciki da waje na wannan gida na gwamnatin jihar Kano. Duk wani hali da ake ciki dai nan gaba kaɗan insha Allah za ku ji mu tafi da ƙarin bayani daga nan Premier Radio mita 102.7 zango na FM.